Shin kowace cuta ce ke damun Fati Baroroji? Tun a safiyar ranar Asabar ne aka fara yaɗa waɗansu hotuna a social media na tsohuwar jaruma Fati Baffa Bage, wato Fati Baroroji. Waɗanda suka nuna Fatin ta yi wani ramewa. Ganin hotunan sai mutane suka dinga surutu akan ko dai tsohuwar jarumar ta yi rashin lafiya ne. Idan haka ne, kuma wace irin cuta ke damunta? Binciken da mujallar Fit ta gudanar ya nuna cewa hotunan sun fara bayyana ne a shafin ita jarumar na TikTok da Status. Daga nan suka fara yaduwa zuwa sauran shafukan sada zumunta. Mujallar Fim ta kira Fati Barorojin a waya domin tabbatar da halin da take ciki. An tambaye ta ko tana da masaniya kan surutun da ya ɓarke dangane da ita a social media. Fati Barorojin ta amsa da cewa gaskiya ta yi mamakin yadda ta ji mutane suna ta surutu akan wannan hotunan, har ma wai ake cewa ba ta da lafiya. Ta ce to ni lafiya ta ƙalau, sannan kuma ban yi wata rashin lafiya ba. Abin da na sani cikin satin nan na yi tafiya zuwa Abuja, daga nan sai na wuce Sokoto wajen taron biki, kuma ban huta ba na dawo Kano. To a wannan yanayi na tafiya ya sa ni gajiya, duk idona suka fada, kuma na zo na yi hotuna a haka, shi yasa ake tunanin ko ba ni da lafiya ko kuma wata rashin lafiya na tashi daga ita. To gaskiya lafiya ta kalau, kawai dai gajiyar tafiya ce, in ji Fati Baffa Bage, wato Fati Baroroji. Bayan wallafa wannan bayani ne dai da mujallar Fim ta yi, mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu. Kamar ga ɗaya daga ciki, Zubairu Suleiman na Rijiya yake cewa, rayuwa kenan, ba wani rashin lafiya, shi sha'anin duniya, in wata ran ana yi da mu, to wata rana ba za a yi da mu ba, ko ba mutuwa akwai tsufa yana nan zuwa gare mu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Amin.